toilet infection asalinsa wani ba kazanta ne ke kawo shi ba. Wata mata za ki samu bayan gidanta za ki iya bacci ki min shari har kamshi yake, amma tana da toilet infection. Kun san me ke jawo shi? Tsallake kwata a anguwa. Ba ko ruwan kwata da yake ratsawa a anguwa ba? Duk mace za ta bude cinyar ta dinga tsallake shi, to ba za ta taba ruba da toilet infection ba. Daya, duk mace za ta shiga bayan gida, wai yake la'akari da bayan gidanki safe content na gidan. Akwai bayan gida a cikin ɗakin. In za ki shiga baki cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Duk wanda ba ta wannan addu'ar take shiga bayan gida, ita ma it is highly ta rabu da toilet infection. An gane ko? Da sharing bayan gida in an je anguwa rampantly. To don haka abinda mace za ta yi shine ta yi kokari ta je asibiti a tura ta scanning din, an tabbatar da shi ne za a dora ta magunguna ta kiyaye wannan. Sannan ina islami kike bukata, na farko ki tsare tsarki da ruwan sanyi. Dan tsarki da ruwan sanyi yana kosa mata wannan shi ma toilet infection din. Shi yake kawo vaginal discharge, kiga farin ruwa na binki wanda yake destroying sperm namiji, ya hana fertilization ya taking place. Akwai vaginal rash, kiga mace tana kaikaye gabanta. Akwai kuraje, akwai vaginal itching, kaikayin gaba, akwai vaginal odor. Uwa uba mutum wai gabanta mace kina mace